Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da wani lokaci da fatan kowa na lafiya. Wannan hot ne da muke mining ɗinsa akan Telegram. To dama mun sani sun ɗora application ɗinsa extension ɗinsa akan kwamfuta, yanzu na kan waya ya sauka. Masu iPhone ga nasu, masu Android ga nasu. Kawai ka danna link in kawai gurin za ka taɓa. Wanda su da Android za su taɓa zai kai su kan Play Store. Yanzu misali idan ka taɓa shi, ok bara nuna. Masu Android mun taba shi kai kan na ofin haka, kan na ofin zai kawo ka kan Play Store, sai ka zo za ka an saka maka download a nan gurin. To ina yi download din sa ne, sai kan na ofin yanzu gashi da kan na ofin zai bude. In ya bude zai baka nan gurin. Wanda zai creating din sabo zai iya taba nan gurin, wanda kuma yake da already yana mining din to ba nan zai taba ba, sai taba na kasa nan gurin da aka sa input din nan. Wannan da aka sa input shi mutum zai taba. Idan ka taba shi haka misali da aka sa input, sai ka zo idan yana kan wata wayar ne za ka iya shiga bangaren setting ka scanning, kana scanning nan ɗinka zai fito maka. In kuma yana kan computer ka shi ma za ka iya shiga kai seta kai scanning ɗin. In ba ka da shi kuma sai ka taba nan gurin, sai ka taba nan gurin da aka sa seed press ɗin nan, sai ka taba shi, sai ka shiga sai ka yi importing ɗin passphrase ɗinka. Misali za ka shiga haka, to a nan gurin za ka yi importing ɗin passphrase, za ka sanya passphrase ɗinka na hot ɗinka da yake mining ɗin na kan Telegram. Wanda bai san yadda zai ɗauko ba, za ka shiga kan Telegram ka buɗe hot ɗinka. In ka shiga sai ka na ɓangaren setting, za ga inda aka sa privacy ne ina ga security. In ka shiga a gurin za ka gansu, sai ka shiga sai ka ɗauko. To yanzu zan yi posting ɗin nawa yanzu sai mu buɗe. Gashi ne zan yi importing ɗinsu, ga yana buɗewa. In ya gama zai buɗe ya gama buɗe. Na gama importing ɗinsu. Yawa gashi ya yi importing ɗin. Yanzu kawai sai ka na continue wannan gurin already. Ya ka na continue. Duk waɗannan wallet ɗin ce wadda kake da ita, wadda suka yi maka connecting na kowane blockchain da sauransu. Kawai ba ruwanka nan, kawai ka tafi wannan kawai continue ɗin nan directly. Gashi nan an tafi continue kuma gashi ya buɗe min normal. Kaga yanzu abin da ya rage, kaga yanzu za ka ci gaba da mining ɗinka a kai. To yawa gashi nan sai ka taba nan, sai ka taba kan nan din. Misali gashi nan kan storage haka, sai ka zo sai ka yawa ni fahimci na san dai nawa bai kai lokacin clicking ba. To za su to wannan ba ruwan mu da shi, kawai sai kawai bara yin minimizing ba sai ka je ba. Yake bara mu koma kai. Akai ayan koma guri na. Yawa gashi lokacin clicking din bai ba. To yanzu ga bangaren mission dama shine ina ga suka ce bai zama available ba. To sai ka zo sai ka danna bangaren mission din. Bara mu ko ya zama available din yanzu. Yawa to yawa to duk wanda ya import yanzu sai ka nan gurin da aka sa download extension din nan, ko in ce na riga na download din. In ka danna haka, in dai ka import din ko sai ka za ka claim din hot ɗinka guda 10 a nan gurin. In ka claim hot guda 10 shikenan. Bara an ƙara duba mu ga sai kuma wani abubuwa ne suka ɗaɗɗora wanda za mu buƙaci mutane su yi ko a ce su duduba. To alhamdulillah ina gadi shi kenan na a yanzu for now. Yanzu kaga za ka iya dawo na mining ɗinka gaba ɗaya dawo kan shi wannan application ɗin kenan. Yanzu lokacin claiming ina bai bane, amma ga wajen claiming nan kana dannawa za ka yi claiming ɗinka shi kenan. Ba ruwanka Telegram yanzu, sai in kaga dama za ka shiga Telegram. In baka shiga dama kuma shi kenan sai ya kyale shi. Yawa sai wanda kuma za su ke magana tambaya, idan mutum yana so ya ɗauko passphrase ɗinsa ya zai yi. Misali muƙaddara kawai ka shigo kan application ɗinka ne na mining na Telegram. Nan gurin da aka sa wannan alamar setting ɗin shi za ka taɓa. In ka zo ka taɓa shi haka, sai ka zo nan gurin da aka saka maka misali a nan da aka sa security and app ɗin nan, inda na sa kibiyan nan, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi sai ka zo nan gurin ga nan seed phrase and privacy, sai ka shiga. In ka shiga za ka zo daga abin da gaba da za ka yi shine sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa wannan alamar zai buɗe maka, sai baka dama kai continue. In ka taɓa shi haka sai ka danna continue. Kana taɓa continue za ka gan sun buɗe. Za ka passphrase ɗinka sai ka copy, sai ka je sai ka importing ɗinsa akan shi application ɗin da ka sauke. Wannan shine a takaice. Allah ya sa mu dace. Ina muku kowa da kowa fata alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.